Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon. Bidiyon mu ne mun kawo muku ci gaba ne ga inda muka tsaya na editing. Wato muna amfani da KineMaster. Wannan shine bidiyon mu na biyu kenan. Insha Allah za mu shiga yanzu da ku mu nuna muku wasu sirrukan na cikin wannan application mai suna KineMaster. Amma kafin na dan uwa, taimaka ka danna subscribe. In ka danna, taimaka ka danna alamar kararrawa. Taimaka ka danna wannan bidiyo alamar liking saboda ya dan ma kowa da kowa. Yi sharing da yan uwanka a dukkanin chatin naka. Kai tsaye yanzu mu shiga cikin bidiyon. Yau wato mu shiga cikin app din ga nan gurin kamar yadda muka saba. Yanzu za mu shiga project din da muka fara da ku. Ga nan guraren bara mu shige shi. Yau wato kamar yadda kuke gani ga nan mun shigo shi. Wannan inda muka tsaya da ku ne ga wanda ba su kalle episode wannan ba zan aje muku link din shi a ƙasan description sai ku je ku kalle shi. To idan ka shigo nan gurin yanzu misali sai mu jabara mu cire wannan rubutun ga nan guraren mu saka muku video. Yau wato bara mu cire wannan rubutu saboda mu dan fi samun sauƙin aikin. Shi ma wannan na farkon bara mu cire shi. Yau wato yanzu ka ga bidiyon nan to sai mu taba yanzu. To nan abu na farko wannan clip graphics din ga nan guraren ka taba shi shine zai baka dama tsakanin bara dai mu shiga gani ga nan guraren za ku gansu kala kala ne suna da yawa ga sanan amma ni da yake na downloading din wasu. In kuna bin ma wannan channel zamu nuna muku da za ku downloading din wasu kukan ku insha Allah ga nan wuraren in za ka downloading ga nan get more ga nan wuraren sai ka taba ka je ka kunna data to yanzu bara mu nuna muku da ake aiki da shi kamar yanzu mu zabi wannan sai mu je mu nemo bara mu sa wannan yawa to na abin da za ka rubuta bara mu rubuta anan yawa to ga nan masaka to nan ƙasa kuma shi ma za ka yi rubutun da kake so ne ga nan guraren bara mu rubuta subscribe. To ku kalle da abin zai wuce ga nan daga nan guraren can gefen ga nan bara mu saki bidiyon to kun ga ga nan wurin yadda ya wuce ga nan guraren kuna gani ga nan abin da muka rubuta to za ka yi zuwa ka zaɓa ka tsara abin ka yi kyau yadda kake so ga nan guraren bara mu san jin ga yadda zai bayar wannan jan rubutun kasan ja ganin wuraren za ku ga sunan nuruddin din ya koma ja to ganin bara mu san kun ga bara mu ga yau to kun ga wannan rubutu uku ma ne gare shi za ka iya ƙara wani rubutun daga ƙasa abin da zai burge ka sosai da sosai amma sai ka da lura din sai mu je ga to bara mu je yanzu mu kashe shi ku gani ganin wurin za ka taba sai ka taba wurin sai ka yi sama bara mi ba to ganin wurin sai go sama ganin non to ka kashe shi kenan ka cire to yanzu mun cire shi sai mu je ga abu na biyu ganin speed kowa dai ya san speed magana ce ta ƙara gudun bidiyo ko kuma rage gudun bidiyo ganin guraren bara mu fita mu je abu na gaba shine reverse ganin gurin zaka sa bidiyon ka ne kamar yanzu kun ga wannan ga yadda yake tafiya to zaka in ka sa wannan reverse din zai juya ne ya fara daga baya daga can wancan rubutun na ƙarshe in muka zo wannan rotate din shine zai juya bidiyon bara ku gani kun ga yanzu ga yadda rubutun yake ana tare TV Plus to kun ga yadda ya koma ya juya ta daga can side to haka ne idan ka sanja dannawa ko kuma kun ga yadda ya dawo daidai in ka sanja kun ga ya kalli kasa yanzu kuma rubutun in ka sanja ya dawo daidai wannan kuma kun ga yadda ya juya rubutun bidiyon ta juya yanzu ka kara kun ga yadda ya kara in ka kara haka zai ta juya dai kana danna to yanzu bara mu yi da shi kun ga yadda ya koma ga nan wuraren kuna gani in muka je abu na gaba shine color filter ganin gurin ka shiga kala ne yadda zaka sama bidiyon ka kala bara mu shiga ganin guraren bara mu shiga wannan daga na farkon basic din nan ga sunan kala kala ne sai wanda ka zaba zaka sama bidiyon ka take kun ga yadda bidiyon ta koma ganin zaka yi amfani da wannan abin domin ka sassita yadda kala kake so to ganin wuraren kala ce sosai za ta burge ka sosai gaskiya sai ka je ka zabi wanda zaka sama bidiyon ka bara mu dan za ku gani yadda zai yi kun ga yadda bidiyon mu ta bada ta sanja daga yadda take kuna gani to yanzu mu je abu na gaba shine adjustment bangaren haske a nan gurin brightness kuna gani bidiyon ta ƙara haske ta yi duhu kuna gani zaka saita shi da kake so ga nan contrast zaka tsara abin ka yadda kake so a nitse ga nan guraren
kuna gani ga nan bidiyon take koma. Wannan na kasan shine saturation din ga nan guraren, shi ma ga sanan kala ne su ma zaka zaɓa wanda kake so ka yi amfani da shi. To yanzu sai mu je ga abu na gaba kenan, bara mu taba shine EQ bangaren sound ne. Shi yanzu da yake ba magana a bidiyon, ko da mun sa ba lalle bane magana ta canja, zaka mai da muryar ka wata karama wata ta yarinya wai duka dai bangaren sound ne. Wannan na kasan shine volume and block ga nan gura, in ka taba shi shine zaka kamar yanzu mu cire, bara ku gani amma muka taba yanzu misali mu tsaya daga nan sai mu sa wancan alama plus ne ga nan. Yau to ga alama plus sai mu dan matsa gaba mu ƙara sa wata alama plus ne misali ga nan mun ƙara sa, sai mu kasa da wannan, kuna gani mun yi kasa da wannan audio din ne, sai mu zo nan mu ƙara sa alama plus sai mu kasa da ita, mu je mu ƙara sa wata, to mu sama da ita kuma wannan. To za ku je dai wurin sound din ya doke, bara ku ji misali, to ku ji dai wurin ba sound ya doke, amma kuma sauran bidiyon duka akwai sound. To haka za ka amfani da shi kana yin cire wani wurin ka cire audio wani wurin ka ƙara ta sama. To haka ne. Muka je abu na gaba ga yanan wani kenan, ga ina muka yawa wannan gashi nan guraren, shi ma duk bangaren sound ne. Da yake yanzu bidiyon ba wai magana a cikin ta ba lalle bane, amma mun sa za ku ji, amma dai bangaren in zaka canza murya ne ta koma ta yarinya ko waye duka dai ga nan voice changer, shi ma dai duk ɗaya ne. Ga nan wannan na kasan shi kuma bignator kenan ko me, ga nan zaka taba bidiyon kan kana so gefe nan guraren haka ta yi duhu, bara mu kunna da gani, kun ga ta yi duhu yanzu, kuna gani ga nan ta yi duhu. Idan kuma ka ga yanzu mun kashe ta dawo daidai. Kai wannan extract audio shi kuma kamar bidiyon za mu sauke audio daga cikin bidiyon, to kun ga bidiyon ga audio nan ya fita daga cikin ita bidiyon, kuna gani ga nan guraren. To haka za ka amfani da shi insha Allah. Mu haɗa da ku a bidiyo na gaba shine episode 3 insha Allah, domin sanin wasu sirrikan na wannan app mai suna KineMaster. Ku taimaka ku danna alamar subscribe sannan ku share da yan uwanku, ku taimaka ku danna wannan bidiyo alamar like insha Allah. Bidiyon mu na gaba duka za mu kawo shi ne akan yadda za ka yi downloading na wasu abubuwan da ma dai dukkan yadda dai ake ƙara sanin karanta wannan abun da yadda za ka fita gidan sikir da dai komai da komai. Mun gode da kasancewa da ana tare.